gabatar da walimar ne a sabuwar markas da ke rukunin gidaje na Sabuka da Fabalewa da ke cikin garin Bauchi. A Alhamis ɗin makon na 12 ga watan Mayu 2022, ‘yan uwa da abokan arziki sun haɗu ne a wannan muhalli domin taya wakilin ‘yan uwa na Bauchi Sheikh Ahmad Yusuf Yashi murnar ɗaura masa rawani da jagoran harkar Musulunci, harkar Islamiyya Sheikh Zazzaki Hafizullah Yaimar a gidansa da ke birnin tarayyar Abuja. ‘Yan uwa na harka da makusanta tare da abokan zama sun yi ta yin tsokaci dangane da rayuwarin shehin malami wanda ya zama abin koyi ga shauran ‘yan uwa. Cikin jawabinsa, Sheikh Ahmad Yusuf Yashi ya yi roƙo ga ‘yan uwa da su taya shi addu’a domin sauke wannan nauyi da ke kansa. Daga cikin baƙin da suka samu halarta suka kuma albarkaci wannan zama sun haɗa da Sheikh Muhammad Abare Gombe, Malam Dawud Azare, Malam Nuruddin Azare, Malam Muhammad Mufti daga Bajoga, Dalibi Sa'idu Sakafa daga Fadisko, sai Muhammad Nuruddin Shahidi daga Kano, tare da shauran wakilan da'irori da halƙoƙi na yankin Bauchi. Muhallin markazin bai taɓa ganin jama'a irin na wannan rana ba tun bayan da aka buɗe shi. An yi dai nasarar wannan kammala wannan taro lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Almizan TV, Lawal Kemadaki daga Bauchi, Arewa maso gabashin tarayyar Najeriya.